ina son in mana magana akan abin da ake ce ma asset da abin da ake ce ma liability. Menene asset? Asset a ɓangaren 'yan kasuwa shine duk abin da zai kawo kuɗi a cikin aljihunka. Duk abin da zai kawo cikin aljihunka shine asset. Duk abin da kuma ba zai kawo kuɗi cikin aljihunka ba, sai dai ma ya cire kuɗi a cikin aljihunka, wannan shi ake ce ma liability. Menene misalin asset? Menene misalin liability? Yanzu bari mu ɗauki mota misali. Mota da kake zirga-zirga da ita, kake kashe mata kuɗin mai, kake kashe mata kuɗin gyara da kuɗin service da kuɗin maintenance da damages ma duk kana kashewa. To wannan kashe kuɗin da kake mata ba ta kawo maka kuɗi sai dai ka kashe mata, motarka yanzu ta zamanto liability, ba asset ba ce a wurinka. Amma yayin da motar naka ta goyin ce, za a ɗauki mutane daga nan wuraren a kai su Lagos, ƙatuwar luxurious ce, duk sanda aka ɗau mutane za a samu kuɗi, za ta biya kuɗin gyaran kanta da kuɗin makanta service da kuɗin mai, kuma har ma kai ma ɗin ka samu raran kuɗi da maybe za ka yi feeding kanka, ka biya kuɗin haya da sauran abubuwa naka na rayuwarka. To wannan ta zama asset. Saboda menene? Saboda tana kawo kuɗi cikin aljihunka.